mana masa gindi tana ta shishafa masa gindi ta ji gindinsa dogo ato gashi ya tsaya zandardar a cikin shi kawai sai ya ci da sha mata baki yana kama mata nonuwa ita kuma saboda sha'awa ya motsa ta da yawa hankalinta ya tashi sosai kawai ta rasa yadda za ta yi kawai ta zame mishi wando tana zame mishi wando a take ta cire masa riga shi ma ya cire mata riga sannan ya zame masa dan wannan da ke jikinta saboda wando ne irin na zaman gida yana zame mata sai ga ta daga ita sai fanti sai yar bireziya mai laushi kawai ya kalle ta tsiyaga ya ga mace tsayayyar mace mai biga sha'awa kuma sannan a ce tana zauna gidan nan shida kawai sai ya tura ta kan gado yana tura ta kan gado ya cire je shi hau kanta ya fara shisha mata baki yana matsa mata nonuwa yana lallasan nonuwanta yana shisha mata nonuwa yana zuƙan nonuwan nan tana jin daɗi sosai yana sha mata nonuwan nan kawai sai ta sa hannunta a dan wannan gajeren wandon su saboda shi ma gajeren wando ne kawai ya rike a jikin shi ta fara kai kawo da buransa a hannunta tana kai kawo tana yin gaba da baya da buransa da sauri tana cikin shi muna ta sha mata baki kawai sai ya kwanta a kan garin nan ya kalli sama buran shi ta ce a cak kawai sai ta kama buransa ta fara sha masa bura tana tsotsa sosai yana jin daɗi tana ta tsotsan buransa tana lasa tana ta shan buran nasa ne yana ta jin daɗi tana ta lasa buran tana yin kai kawo da buran nasa tana jin shi yana ta nishi yana ta sambatu yana ce mata ci gaba karki daina ci gaba da lasa ci gaba da tsamun bura yana ta faɗa mata kadara ta jin daɗi yana jin daɗi ita ma tana ta jin daɗi kawai saboda tana da nonuwa masu girma sai ta ɗauko ya ta buɗe nonuwanta ta sa buransa a tsakiyar nonuwanta tana sa buransa a tsakiyar nonuwanta sai ta matse buran nasa sai ta ringa yin sama da kasa da nonuwanta tana yi a kan buran nasa ta mace shi tana yin sama da kasa da buran tana ta yi sama da kasa buran ta dan sa yawo a kan nononta saboda wajen yayi sansi buran ya dinga shiga cikin tsakiyar nonon ta yadda ya kamata ta ci gaba da haka ta ci gaba da buran sai ya tsaya ya zandardar wasu kananan jijiyoyi suka bayyana kan buran nasa kawai sai ko ta zo ta dauko ta jiyo tana jiyowa sai ta hau kansa tana hawa kansa sai ta sa gindinta kan buransa ta suka shi ya shiga ciki yana shiga ciki ko sai ta dinga yin sama da kasa da buran tana yin sama da kasa da gindinta a cikin buransa tana yin sama da kasa tun ta fara a hankali saboda buran ya shiga gaba daya ya ji gindinta gindi ne mai zurfi sannan gindi ne mai sansi yana bukatar ya yi ni'ima sosai ya yi ruwa ko ya ta ci gaba da ya ta fara yin sukuwa akan buransa tana ta yin sukuwa akan buransa yana ta jin daɗi tana ta yin sukuwa yana ta nishi tana ta ita ma sambatu tana wayu daɗi wayu Allah wayu daɗi tana ta sambatu tana ta sukuwa sosai akan buran tana cikin kawai shi kuma sai ya juya ta sai ya zara buran nasa kawai sai ya juya ta baya zai ci gindinta ta baya ta sa hannunta ta yi kamar yadda ake yara dokin sukuwa a kan gadon nan gindinta yana kallonsa ta baya kawai ya soka mata gindin nan ta buran nasa nan ta baya ya soka ya zare sai da yi haka kusan sau 10 yin shi a hankali haka kawai sai ya kama kunkuminta da hannunsa yana kama kunkunta kawai sai ci gaba da mata gwazo yana mata gwazo tana jin daɗi yana cika mata cikin gindinta tana jin daɗi yana ta mata gwazo tana ta jin daɗi tana ta zambato tana ci gaba da daina ci gaba ka ci ni da karfi sa da karfi tana ta zambato
saboda ta jima sha'awa ya riga da ya ci ta sosai. Shi kuma wannan kwartan bai daina ba, ya ci gaba da cinta da dogon buransa, yana ta soka mata shi can ciki da ƙarfi, yana ta mata shi, yana ta mata, tana jin daɗi har sai da ya kawo. Amma dai ta shi kawo bai kawo a cikin gindinta ba, ya kawo na kan gadon nan. Ita kuma da alamun kana ganin ta kasan wannan cin da ya mata bai gamshe ta ba, saboda waje ne wanda ya jima bai ji cin da ya gamsar da shi ba. Kawai sai ya ce mata shi fa kar a zo a same su. A yayin da lokacin ya kawo sai yake ce mata kar a zo a same su, ya kamata ya tafi saboda kar ma wani ya zo shi kansu. Sai take cewa gidan nan ba wanda zai zo ganka, saboda gida ne wanda daga ni sai ni, kuma sannan kullum haka nake rayuwa na cikin gidan nan. Sai ya ce mata amma duk da haka kar ta damu, zai sake dawowa. Ta ce to shi kenan ba damuwa. Ya tashi ya shiga bayan gidan cikin ɗakin, ya wanke ɗan jikin shi, ya sa kayansa. Ita kuma tana kan gadon nan, ta ɗan ja burgo na kan gadon, ta ɗan rufe rabin jikinta. Sai take ce mishi yaushe za ki sake dawowa. Sai ya ce mata kar ki damu, zan sake dawowa. Ta ce a'a ita sun samu ne gobe ma ya dawo, dan Allah kar ya ce mata a'a. Shi to shi kenan ba da, ya ce mata shi kenan ba damuwa zan dawo gobe da yaushe ya son zo. Ita sun samu ma ya zo shi tun da safe. Sun sai ya ce mata kar ki damu, da safe akwai inda zan je na akwai abin da nake yi na zuwa shago, amma na miki alƙawari zan dawo gobe. Sai to shi kenan sai na ranka. Ta karɓi namban wayan shi ma karɓi namban wayanta.